Jama'a assalamu alaikum. Dangance da wannan wasiƙa da an ka karanta da harshen Turanci shine za mu bibiya da harshen Hausa domin jama'a su fahimta. Dangance da amshe-amshe da aka yi cikin wannan komin tamu, dangance da ruhe kasunan da ake yi, dangance da tsaye da motuna da aka yi a cikin wannan komin tamu tsawon shekara 4, dangance da kuma ruhe lakuluka da aka yi da bata tattalin arzikin ƙasa na cigaban komin, musamman ma likitan mugata na an kone tore da an ka kone ta shiru ne gashi nan ba a komo kanta ba. Ga ma'aikatar gwamnati musamman ma meri ita ma da an ka kone da sarwar kayayyaki na sadara su ma an kone. Dangance da ɗaukar hukunci kuma wanda bai da dalili bai da hujja kuma na ruhe kasuwan ne waɗanda shine makasudin zai kawo dukkan wani taɓarɓarewa ci gaban na ƙasar kwamitin tebaram, musamman kasuwar Innelu, kasuwar Intakana da kuma babbar kasuwar mu ta nan tebaram wanda dukkan al'ummar kwamitin nan da kewayen mu suke alfahari da ita. To da haka kwamitin tebaram suka tashi suka nuna rashin jin daɗin su dangance da waɗannan al'amura da ke wakana. Idan yau an ruhe kasuwar tebaram, an ruhe kasuwar ne na kewayenta, to ba ƙaramin ƙungi ne an kasa mutane ba, saboda 'yan kasuwa da kuma masu ci da gidajensu wannan kasuwar ne shine suke bugun gaba da shi. To ga dalilin da yasa al'ummar tebaram suka hito suka nuna rashin jin daɗin su, aka diba dukkan wannan al'amura da ke wakanuwa. Alhamdulillahi ga iko an kawo mai amma aka wawaya aka diba murna ta komo ciki, matsaloluwa ko da yaushe karuwa ne suke yi. To da haka ne wannan abin ya ci mana to a ƙwarya wanda yasa al'ummar tebaram ta hito take nuna rashin jin daɗin ta dangance da wannan al'amari, domin gwamnati ta gani ta ga tausayin bayunta a ciwo mana kan wannan matsala. Lakwal ta tabarbare, kasuwanci ya tabarbare, komi gashi ya tsaye, al'umma hannuwansu ga kawuna na shiki. To da haka muke kira ga gwamnati musamman ma babban ƙarin ƙungi ma da ya zo mana cikas cikin wannan karkaran shine tsaida wadda aka yi ma sai da esansi ba ƙaramin ƙalubali ne ba musamman ga 'yan kasuwanmu direbobi. To wannan muke kira ga gwamnati a jaye wannan doka ta sai da wannan man da kuma wannan doka rufe kasuwan ne. Abinda Hausawa suka ce, in kaga abin da ya hiddo kusu ya sa shi cikin huta, to ya yi hutar zahi. To da haka muke kira ga gwamnati a ɗauki matakai, kuma dukkan wannan kuka da al'umma ta kawo muna kira ga gwamnati a dibi kuka al'ummar tebaram domin a ciwo muna kan maganin wannan matsatsulwa. Allah shi kare muna kasanmu, Allah shi kare muna kominikinmu, dukkan waɗanda abba gare mu Allah tona asirinsu, waɗanda duk akan wannan abu in masu shirya na Allah bayunka na Allah ka shirya shes, in ba masu shirya na ba Allah bayunka ne ka san yadda ka yi da su.